ɗan arewa in za ka tuna. Shin na ce ɗan arewa ka farka ko a karatun farkon bai gama shiga ba? Ga ci gaban tafsirin da muka faro a kashi na biyu, lamari ne da babu tsagaitawa har sai ɗan arewa ya farka. Dalla-dalla za mu tabbatar mun buɗe muku idanu dara-dara. To shi dai Emilo kan so yake a yi ta tura 'yan atilare suna ta damusheshe da masu kishin arewar tamu. Kun san fa ita wannan harka ta baiwar ganowa zai ja ragamar kowane yanki. Daidaikun mutane ne ke iya amfani da ita yadda ta dace. Kai ka san ɗan Bello a Doza in har magana ake ta tara gayyar matasa an zo aya. Ku duba fa inda babu adalci al'ummar Kogi ba za su zaɓi ɗan Bello har sau biyu su kuma masa daɗi su zaɓar masa magaji ba. Da yake an san tare suka ciyo yaƙi da namu Malam Nasiru 'yan Rufa'i. Masu jan ido ga wanda ya ce zai takali arewa sai wasu bankaɗe-bankaɗen iska ake. Wasu aka lalubo wani batu na biyan kuɗin makaranta. Kai ka ji fa shikenan mahaifi ba shi da ikon biya ma yaran shi kuɗin makaranta mai kyau da inganci. Mutum mai kima kamar gwamna. Yuwai gare shi ma ya bari yaran shi 5 suna karatu a Najeriya. Ku tambayi su kansu jagororin masu binciken a wace ƙasa 'ya'yansu suke karatu. A naira suke biyan nasu kuɗin makarantan? Ko wannan zai nuna maka a Doza ya mutunta samun ilimi a Najeriya. Kai ka san matashi nawa ya samu arziki ta sanadin ɗan Bello? Haba mutan arewa. Ku gaya min kai tsaye wa kuka ga ana bincika a yankin Gobarawan Yamma. Kawai an mai da arewar mu karkatacciyar kuka mai daɗin hawa. Kai kuma kana gefe ɗan arewa kana yage baki wa yawwa an kama su. To ka sani kafar ka ake sarewa. Yanzu ka gaya min wa ka ji an takali arewa an dagale mata hanci ya ɗaga yatsa. Ai babu, kowa ya gum da baki. To an san idan irin su Malam da Adoza suna cikin wagga tahiya babu yadda za a yi a musu irin wangata ka haye. Allah dai shi sa ɗan arewa ya tashi tsayen da zai san ana nema masa 'yanci. Gata ake yi masa ba wai yadda za a yi masa taka haye ya yi shiru babu bakin magana ba. Ni ba a ganina tunda al'umma suka ce mai girma Adoza fito takarar shugaban ƙasa shikenan aka ce za a saka zare. To Adoza lallai ku sani ba abin da zai gani sai alheri. Kun san dai in magana ake ta capacity Adoza gagaraba daune idan kwanjin ma za a gwada ta kowane fanni. Ina maka hannunka mai sanda ɗan arewa ka gane ita fa jam'iyyar APC idan akwai ta ido bai kamata ma ta tanka ma yankin arewa ta tsakiya ba domin dai kujera ce ta wannan yanki aka yi me za a yi dan a daɗaɗa wa na goggo. Kun tuna maganar da Salihu Lukman tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar na ƙasa a yankin arewa maso yamma ya face lallai idan ana son adalci a baiwa masu haƙƙi-haƙƙinsu hakan ya sa ya ajiye tafiyar APC ma wance kaliye da ita. Saboda ana so a yi wa yankin arewa ta tsakiyar taka haye. To fa irin abin da malam suka yi tsayuwar daka da uwa da makarbiya suka ce lalle a zo a yi abin da ya dace domin ganin ba a yi wa wani rashin adalci ba. Mu sake koma kan wancan batu na lanƙaye-lanƙaye da ake yi. Shi kansa ɗan arewa da mai binciken idan za a tambaye shi ya kawo takardar me ake bincike haƙiƙan ga ɗan Bello babu mai iya kawowa sai dai naji an ce ka ce. Shi kuwa malam laifinsa guda. Saboda ya ce a yi harka ta ilimi a daina facaka da dukiyar al'umma su kuma harka ta ilimi ta fita daban dama to ku sani ba ku bi na bashin rantsuwa amma dai tabbas idan kuka ci gaba da gum ana wannan kama arewa za ku ji babu daɗi kuma daga bisani za ku dawo ku ce wayyo kaina mu shikenan an mai da mu arewar mu babu masu magana da murya guda da zarar wani ya fito ya ce zai yi gyara da zance sai a caccake shi. Kuna kallon yadda ake haɓaka wasu yankuna amma mu a nan an bar mu zube. To bari in shaida muku wannan kyauta da a ce muna da irin su Adoza da Malam a cabinet. Su ne wakilan arewa wanda ba za su yi gum su zama 'yan a shiru da ɗumama kujera ba. Jami'ar APC kuma dole mu ƙara tuna muku kujera ce ta yankin arewa ta tsakiya. Adalci kuma shine adalci babu batun kame-kame. Wannan dai saƙon hannunka mai sanda ne daga ƙungiyar 'yan arewa mu farka.